ga wannan ɗin mazan kusa kaje ka siya. To yanzu likita a ina ne zan sai magani? Ka je Bala mai jama'a pharmacy. To amma likita me yasa kake so ne je Bala mai jama'a pharmacy? Inda akwai kemis da na saba zuwa sai magani. Ka je can saboda kayan su yana da kyau da inganci. To shi ke nan insha Allah. Ka gane? Da na gode. Gaza ya ku zo, ku tattaho ku zo, Bala mai jama'a pharmacy. Ku gaza ya ku zo, ku tattaho ku zo, Bala mai jama'a pharmacy. Na masu siyan magani, ku zo jama'a pharmacy. Ku zo kuma dan ku ji, ku zo jama'a pharmacy. Wannan haka yake Bala mai jama'a suna da ingantattun magunguna masu inganci da rahusa. Ku gargayo Bala mai jama'a pharmacy da ke jikin babban masallaci kusa da kofar gari daura da gidan Baba Tela da ke garin Azare. Ko ku tuntube mu akan lambobin waya kamar haka. Zo jama'a pharmacy. Kana ji na? Ina jin wallahi ni da na san haka aure yake wallahi ba zan yi ba, gwara in zauna tuzuru na kawai ya huma. Ni fa nake gaya ma tunda ne aure na shiga jalala, shi yasa wato lokacin aure na kowa sai ya ce min sai dai haƙuri, sai yanzu nake tunanin wannan kalmar. Ka san ko duk wanda aka ce haƙuri sai ka san an cuce shi. Haka ne an cuce shi. Sa za a ce kai haƙuri kai haƙuri, sa za ka ana cewa kai haƙuri, ashe akwai abin da suka shuka. Ashe haka mata dama sai ba kyau ba daɗi sai ta shigowa ga mace tana ta ma biyayya kafin ka aure ta, tana ta ma biyayya amma tana shigowa gidan kan gaya maka duk wasu wannan ladabi da biyan ashe dama kawai na munafurci ne. Sai a je su a waje, sai a je su a waje, shigo ma da rashin mutunci, a shigo ma da rashin mutunci. Kaga wannan mara kunyan ya taho. Ka san shi ma fa hakan take, Safwan. Shi din ma? Shi ma haka take. Mukan gaskiya duk ba mu sa'ar mata ba. Gaskiya ba mu sa'ar mata ba. Maganar gaskiya. Wa alaikum salam. Maji daɗi. Maji daɗi, maji daɗi. Lafiya kalau wallahi. Ya na ganku kun yi jungun wallahi ka bari kawai nake gaya ma, gida ne ta dau zafi. Shine ka gan mu a nan. Wallahi duk jigun nan da ka ga mun yi duk hidimar gida ce. Wai dama ashe haka mata suke kan su shigo gidanka kamar za su yi maka sujjada, amma daga zaran sun shigo wallahi banza ma ya fi ka. Wai kai ma dama haka take? To ni din waye? Baji daɗin mata sama na. Ta hura marota a hannu shi ma. Wai yanzu wai me ya kamata ma mi ne? Abin da ya kamata shawara ɗaya ni duk mu sake su ga
Allah to amma wallahi du mu sake mu sake su gaskiya yaushe kenan za mu sake su wani maganar yaushe yanzu ai yadda ba me ake cewa ake ba kasa ake gardama inda ba kasa nan ake gardaman kokowa ka sani ba cikakken bahaushe ba ba komai haba ya za a yi suna hura mana wuta a hannu me sake kuma da su mu sake su kawai kowa ta kama gaba ya da kwallon mangwaro kawai mu huta da guda ya fi sauki ma ina ji ko ba magana wani dafa abinci bane ba magana dafa abinci yau yawwa ki tattare nake kawai na sake ki saki uku ki tafi ki tattare kayan ki tafi gaba ɗaya na miki saki uku tun na fuskanci abin rashin mutunci ne rashin mutuncin yau daban na gobe daban kawai na miki saki uku karfan dawon same ki a gidan kawai ba na aikata ni na riga na gama cika aiki na ni ma bari na kira yanzu nan hello Nadia no ba ma maganar wannan tafiyar bane ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki yanzu kawai so niki ki tattara ina ki bar gidana na sake ki saki biyu har ma in dawo ma in same ki aiki na san kin ji abin da na ce wa ya ka sake ta ko shikenan ba haba Amir saki biyu kuma kana ji ban kira ne saki uku cike mata ɗayan kawai Haidar ƙara mata Haidar saki fa saki ne fa ka san saki ko saki ɗaya ne raɗaɗi ne da shi yana da raɗaɗi kira ta ɗauko kira ta maka gaskiya ne ɗauko sake kiran kaji tana ta ringin amma ba a ɗauka za a ɗauka ne za a ɗauka muna nan har yanzu ba a ɗauka ba ba mamaki da daɗin abin ne za ka tana ta kuka to ba ji daɗi yanzu saura kai ma ka kira wayarta ka dankara mata a san nan ba ta macin complainer na sa mata sake gwada mana miji daɗi sake gwadawa za ta shiga ba mamaki ko network ne wani switch off a kashe ba abinda za ka koma gida kawai kana komawa gida ka sauwaƙe mata su ba mu fili mu sha iska sai kun je ni amma mu je mana sauƙi kuma na ko shikenan Assalamu alaikum. Ke a ina kika ajiyar ki ina ta kira a kashe? Kaga wallahi wayan ne ba caji kuma rabon da wuta tun shekaran jiya. Yanzu ne ma suka kawo shi ne in samu na sa. Dama ina so na kira ka, mama ta ce tana nema na. To ya za ina ta kiran wayar ki a kashe in wani abu ne faru fa? Kwan Allah. Gwara ma da aka samu wani akasin. Lallai saboda kar ma na kira ka. Ke dai kawai yanzu abinci na Israeli ko? Wallahi Israeli kai yake jira. Ko na kawo maka ne? To da ko ki kawo mu sai ki shirya ki tafi ko? Ni kan ma ka ganin shirya kai nake jira. Mayafi na kawai zan dauka ni. Wato kin gama sai ta hake ne. Ni wallahi kawai mayafi na zan dauka ni. Anya ko zan yi sakin nan? Yau ko hone ina ajiye maka abincin a dani ni yanzu bari in wuce. Wato kawai saboda kina gaggawa ki je ki ga Hajiya shine zaki ajiye mu abinci a dani. To ba matsala in kin je ki ga Hajiya ko? To ba komai za ta ji. Yanzu ban da rashin hankali da hauka wannan yarinya suke cewa in saka da sani na da gangan na kira wata kashashiyar ran ba ta ashe ta da ma kashe take wallahi ba zan saki mata ta ba. Hauka ake? Wai ka san wani abu ma kuwa? a'a Ni tun ɗazun nake downloading wannan abin ya ƙi sauka. Allah tun ɗazun nake downloading abin da ya ƙi sauka. Amma na rasa me matsalar abu. A ina ne ta kuwa tun da tun ɗazun abu ya kai kusan awa guda ya ƙi sauka? Ka gani ba? wallahi har yanzu Wai wallahi ka ganta nan dai tun ɗazun nake ta saukar da abu ya ƙi sauka wallahi. to wannan wayar wace iriyar waya ce
gaskiya duk yadda aka yi dai ba ta da karfin network. Da alamun hakan fa. Kai ma ga wayoyi nan ana zuwa shagon Musaiba, duk garin nan ba wanda bai san shagon Musaiba ba. Gurin sai da wayoyi ne wanda yake duk wata kalar waya da ka sani ana saidawa wannan shagon. A gaskiya kuma na ji daɗin ma wannan zuwan naka ba. Ni ma bari yanzu kira yaro na kawai je ya karɓo mu a wannan waya. A Awwal kana yana? Alhaji. Zo na Awwal. Allah ya taimake ka Alhaji. So nake yanzu ka je ka sayo min waya. Tun ɗazu nake downloading TikTok tun ɗazu ya ki sauka. To dan Allah waya nake so ka je ka sayo min. Ina ya ma sunan shago? Sunan gurin Musaiba. Ai Alhaji duk garin nan ko dutsen da aka haifa shekaran jiya an ga ma shagon Musaiba in dai yana yin TikTok mamansa ta san waya to a shagon Musaiba aka siya. Ni kaina na yi mamaki da baka san shagon ba. To ai ka san ba zama nake ba. Gaskiya ne. Yawwa to yanzu zan baka ATM ina. Dan Allah a je a samu mu waya. An gama. Mai network ba irin wannan wayar ba. An gama. Ka zaba min sabuwar waya. Ka gane ai a sama min caza mai kyau da earpiece masu duka dan Allah an so mu. Yawwa ka san ai Alhaji shagon Musaiba tun da ka da a Saudiya nake ta baka shawara a je shagon Musaiba a siyo ma waya su ne suke da wayoyi da cajoji ba gaje wayar ajiya batirin bombin fa da daddare kana bacci ba ka sani wannan wayar zai karisa ta to ai Ahmad Shana baban ta kai zan na sa Allah ya ƙara azuwa assalamu alaikum barkan ku zuwa Musaiba Global Ventures. Musaiba Global Ventures wurin da babu tamkarta a cikin garin Azare ta jihar Bauchi. Musaiba Global Ventures muna kawo iPhone, Redmi, Infinix, Samsung da ma sauran ƙananan wayoyi. Musaiba Global Ventures muna sai da charger, waya da earpiece sannan Bluetooth power bank. Ana ba da tsarin duka waɗannan kayayyaki muna sai da su a Musaiba Global Ventures a cikin ofisinmu da yake kosin bakin kasuwa a cikin garin Azare. Musaiba Global Ventures. Wurin sai da wayoyi kuka lamba ɗaya. Ashe dama ku ne? Wallahi mu ne, ka san dole mu biyo bayan alƙawarin da muka yi da kai. Da fatan za ka ce mana kai ma ka aikata abin da mu ma muka aikata. Ban fahimce ku ba, ni zan aikata. Saki mana. Safuwan kenan, ka manta kenan, ɗazun nan ka ce mana fa ka kira ta baka same ta a waya ba, yanzu ka aika dawo gidan. Oh, na tuna. Wallahi ku dai ba ku da dama wallahi. Yanzu dai ku zo mu je mu zauna mu ci abinci. Kaga Safwan, mu fa ba zama ne kawo mu ba. Kawai maganar da muka yi alkawarin da muka yi kawai ka saki ta ko baka saki ta ba. Maganar gaskiya ni ban sake ta ba kuma ba zan taɓa sakin ta ba. To baka isa ba. Yanzu nan za ka sake ta a cikin gidan nan kafin bar gidan nan yanzu nan baka isa ba haka muka yi da kai ba. Safwan, me yasa ma ba za ka sake ta ba to? Yawwa yanzu kuka zo da magana ta fahimta. A gaskiya mata ta yanzu haka tana cikin al'ada ne kuma addini ya nuna cewa ba za ka saki mata da mace da al'ada a jikinta ba. Safwan ba a cikin jini take ba ko a kwata take wallahi ka sake ta kafin bar gidan nan. Na gaya ma kenan. Haidar kana da ilimin addini kuwa? A cikin jinin zan yi saki? To in har kai jahili ne baka san hakan saba wa shari'a bane ba to ni na sani. Ba mu muka kawo ka duniya ba, Allah mahalicci shine ya kawo ka duniya. Saboda haka mun san cewar al'adar mace baya wuce kwanaki 15 a wata. Saboda haka za mu ɗaga ma kafa nan da kwanaki 15. Kwanaki 15 tana cika sai ka sake ta. Sai ka sake ta kamar yadda mu ma muka sake matan mu. Haka ba shi kwana 15 din Haidar zo mu je. Ba damuwa. An ki a sake ta. Ni ba wanda isa ya raba ni da Maryam. Ka san ba dan ma a ce ma yaro da kuɗi abokin tafiyar manya ba. Wannan yaron ai bai sama mai abuta da shi. Ai baka sani ba. Ban su ma ka jawo da muka fito ba. Da a cikin gidansa nan duk abin da zai faru sai dai faru. Mu mata nan ba ma son su ne muka sake su. To ka duba wai yana magana wai matarsa tana cikin jini. Ni ba a cikin jinin na saki matata ba. Gane mu hanya. Gane mu hanya. To bari in gaya maka. Ai dai ya ce a cikin jini take ko? To mun ba shi kwanaki 15. Dole sai ya saki ta kawai. Ko ya ki ko ya so sai ya sake shi. Mu ba ma son matan namu amma muka sake su. Dan can banza ma kenan. Zo mu tafi kawai.
wani sweetheart ai nake koyi abinci ne. Wani abinci naki yayi daɗi sosai fa. Allah ku Wallahi tallahi. yanzu dai tun da ka gama cin abincin sai ka buɗe kunnuwanka ka sha labari. Hello ƙawata. Lafiya lauya kike? Ya kike? A lafiya dai? Ke dai gari ba daɗi. Abokin mijinki ya sake ni Amir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ƙawata saura ke ma ki shirya. Idan ku haɗa baki suka yi gaba ɗayansu za su saumu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum jama'ar wannan gari na Katagun Local Government Bauchi State. Ina so in gabatar da sunana tare da wasu aikace-aikace na ci gaban wannan local government da nake gabatarwa a cikin wannan local government ta Katagun Bauchi State. Da farko sunana Yusuf Musa, wanda aka fi sani na da Jalo. Anyhow, wasu su ce Jalo babba, wasu su ce Jalo karami, amma asali ni ne Jalo. To amma wasu sukan kira ni da Jalo, wasu sukan kira yana da Jalo, amma duk amsawa muke. Jalo yana da kamfani da yake taimakon kansa kuma yake taimakon al'ummar wannan gari na Katagun Local Government. Wannan kamfani da nake da shi sunansa Jalo Holdings Company. Wannan kamfani yana dauke da abubuwa daban-daban wanda yanzu zan faɗa muku aikace-aikacensa insha Allah. Jalo Holdings Company an kirkire shi tun shekara ta 2001. Mun fi ƙarfi a ɓangaren ajiyar kuɗi, waɗanda suka sani sun sani, waɗanda ba su sani ba yanzu za su sani insha Allah. Bayan nan wannan kamfani namu yana ɗauke da plan na farko. Ɗan kasuwa in yi kasuwanci yana da buƙatar ya ɗan ajiye abin da ya sawwaka na ribar da ya samu a cikin kasuwa. To wannan kamfani na Jalo yakan zo ya baka kati na shaidar abin da kake ajiyewa. Kana ajiyewa duk lokacin da ka nemi kudinka a yi lissafi a baka kudinka. Sannan wannan kamfani na Jalo yana yin ajiya na tsarin tanadi ga mai yawan rai. Lokacin da aka ga azumi ya gabato, akan buɗe wannan kamfani ba don komai ba saboda tallafawa waɗanda suke da niyyar shawo kan wasu matsaloli ko wasu al'amura na gaba su samu dama su yi hidimar azumin su lafiya, su samu dama su yi hidimar sallar su lafiya. Kan fitar da ababe daban-daban irin su shinkafa, koyi, takalmi, shadda. Kafin lokacin insha Allah mai karamin karfi ya gama biyan wannan kuɗi, lokacin azumi yana zuwa zai karɓi kuɗinsa. A takaice dai duk mutumin da muka ce masa tanadi ga mai yawan rai ya san me ake nufi. Ajiya ce a sawwake kuma ba takurawa. Sannan kamfanin Jalo yana da wani tsari na special target, more especially zuwa ga mata da kuma leburori masu ƙananan ƙarfi, har ma waɗanda suke da ƙarfin amma suka ga ba za su iya cire wani maƙudan kuɗi su siya wani abu ba, mukan tallafa wa kai. Misali, wannan special target ɗin yana ɗauke da kamar keken hawa, mashin ɗin hawa boxer ko kuma mashin normal roba-roba, da irin su fridge, irin su janareto, irin su kayan ɗakin mata da dai sauransu, irin su waya android na hannu da su waya keypad kamar yadda na faɗa da sauransu. Kamfanin Jalo yana tallafawa ta wannan tsarin don mai karamin karfi ko kuma wanda yake da niyyar mallaka ya mallaka cikin sauƙi ba tare da ya takura wa kansa ba. Kamfani ne wanda yake mu'amala da 'yan kasuwa, yake mu'amala da ma'aikatan gwamnati, har polisawa, sojoji, duk ba wanda baya cikin wannan kamfanin don saboda ya rufa wa kansa asiri. Shi wannan kamfani yana nan a tsohuwar kasuwa Azarai along Sarki Shanu Road
a takaice zan ce shagon Vicent. Da haka muna da wani shago da muke da shi a sabuwar kasuwa ita ma babban layin su Amaraci mai yadi. Ina da lambobin waya guda biyu, akwai 081 36 83 41 22. Thank you so much.